sannan masana'anta ta yafe miki, ilahirin yan masana'anta banda mutum daidai sun yafe miki bisa turance mu da kika yi kwanaki. To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine shigar Kamala da mutunci da Maryam Labari na ta yi a Pandora Award ya saka 'yan TikTok da ma 'yan masana'antar Kannywood baki daya ya fe mata kuskuren da ta yi a shekarun baya ko kuma ce a kwanakin baya na turance mutane da ta yi kan cewa duk wanda baya cin turanci matsiyaci ne. Wannan yafiya dai ya zo ne daga bakin manya-manyan gaggagaggan 'yan TikTok guda biyu. Inda daga farko Babiana Queen of Update ita ce ta fara fitowa bainan nasi, inda ta ce ta wakilci duk wani dan TikTok yafewa wannan baiwar Allah mai suna Maryam Labari na kuskuren da ta yi a kwanakin baya. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu dawo mu leƙa comment section. Maryam Labari na sakamakon shigan nan da kika yi ta mutunci ta alfarma ta girmamawa a addini. To masana'anta dai tana alfahari da ke ta TikTok, sannan masana'anta ta yafe miki, ilahirin yan masana'anta banda mutum daidai sun yafe miki bisa turance mu da kika yi kwanaki. Wallahi tallahi an tuwale my sister. Masu cewa wani ba ta da kuɗi ko wani abu kuma kusan ba a rasa nono a riga. She's just being modest. And modesty is everything this 2025. Wallahi ni dai kin burge. Kuma Maryam Labari na shigan da kika yi ya fi shigan kowa a Pandora Awards din nan. You look different, you look extremely beautiful. Kai, beautiful, classy, demure and everything. In fact, you look, wallahi kin yi kyau, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Keep the good work. Keep the good work. Ake ya kamata ma a ba Queen of Arewa ga baki daya. Wallahi keep the good work coming. Kin yi kyau, masha Allah, tabarakallah. Allah ya kada tsofai da asara. Gaskiya mu dai a nan masana'anta mun naɗa ki jagaban na 'yan matan wasan Hausa. Ke ce jagaban ɗin su ki ja su je gaban. To bayan ganin faifan bidiyon Babiana Queen of Update inda ta yabi Maryam Labari na kan wani shigar mutunci da ta yi. To daga bisani kuma wata ita ma a TikTok in ta ɗauko 'yan matan dukka da suka yi shiga wannan Pandora Award da irin shigar da suka yi ta yi comment a kai. Idan ta zo comment ɗin Maryam Labari na tabbas ita ma dai ta yaba mata. Ga dai bidiyon sai ku gane wa idan ku kana daga nan sai mu leƙa comment section. Kidan ban haushi kwanakin ga cikin labari na. But then you actually look normal. You look normal, honestly. I just barefaced, she's giving vibes and then I'm just here to collect my award and go home. She came, but then she actually, to me she looks good. People might say, oh, I want you need to dress extra. Honestly speaking, it's not really all that. No be waiting to call him Grammy. You won't go collect. So calm down. She looks good to me. To bari mu leƙa comment section din mu ga me da me aka tattauna. Inda Aisha Mama ta ce, wallahi dress ɗinki a Pandora Award is the best. Sai daga nan kuma Call Me Ammi ta ce, mun yi alfahari da ke da baki dressing din jikokin Queen Elizabeth ba. To wannan kuma ta nan kika kullo Ammi. Sai daga nan kuma Muhammad Uwan ya ce, arewa kenan abu ɗaya zaka yi a zage ka kuma abu ɗaya zaka yi a yafe maka kwarai. That's how our people are. Sai Dallawa Collection suka ce, masha Allah, sakamakon wannan an yafe miki duk wani turanci da kika yi. To yan yafiya. Sai daga nan kuma Ummi Elegance ta ce turancinta da ta yi a baya da wanda za ta yi a nan gaba duka an yafe mata. To Ummi Elegance. Sai daga nan kuma Awwal Usman ya ce ni ma ina buƙatar account number ɗinta zan ba ta gift. To wannan dai sune kaɗan daga cikin comment ɗin da aka yi na yabawa Maryam Labari na. To lalle ya tabbata cewa mutane ko abin banza kai za a zage ka, to haka zalikan kai abin kirki za a yaba ma. To ma sauraro kar ku manta ku danna mini follow, like, comment da share. Nagode.